'yancin ɗan adam ci ai 'yanci ne. Har akwai musulmin da suke ba da fassarar 'yanci a ma'ana mai muni. Misali, ni daga Kano in na ce da wani me yasa coci ke yaduwa a gari na a Kano, misali fa nake ba, har a Kano kana da unguwa da ake kira wai no man's land, wai ba kasar kowa bace. A gidana a ino kana da no man's land, kana ba washe a ce no man's land. To ya sai a Kano, Abuja arewa take, amma su ake cin amfanin Abuja. Misali, sai mutum ce daga to ai malam suna da 'yanci su ma 'yan ƙasa ne. Na ce ban ƙi ba, amma ka je can na tasu ƙasar ka ce kai ma kana da 'yanci, kai ma ɗan ƙasa ne, je ka faɗa mana. Zai yiwu ko kai kifin rijiya ne baka yawo? To mun zaga mun ga abin da ya faru. Allah ji kan mai martaba sarkin Kano Ado, yau shekara kamar 15 tunda da barin shi duniya yau shekara nawa kenan, 9 kenan, haka ne, 2014, 6/6/2014 ran juma'a. Allah ya ji kai shi mutum. To shekaru kamar 15 zan ba ku misali ne kawai. Sai aka samu wani sarki daga wata ƙaramar hukuma ana kiranta Ihiyala a jihar Anambra na tsammani. Yanzu akwai Enugu state ko akwai Anambra state, mai hedikwata a Awka, ita ce Anambra. Sarkin wani eze ne, eze Sabiru, sai ya roƙi masa jagoranci zuwa gun sarki saboda ya gina masallaci, a taimake shi masallacin ko ya rushe yana bukatar a sake gyara mai masallaci. Aka je kuma Allah ji kan sarki ya ba da taimakon miliyan 1 a jegar ta hannuna aka turo kudin na ta da kwamiti. Muka bar Kano muka jegar, muka rubuta rahoto, muka maida mai a lokacin ga abin da ya faru, muka danka masa abin da aka bauta. Na ce to bari na yi amfani da wannan damar na je in ga 'yan uwana musulmi mazauna birnin Awka. Nan na sha mamaki. Na je gun sarkin Hausawa, magana ta magana sai ce malam ni in ban mance ba hatta kakana anan aka haife shi, kinan kaga ba ma baban shi ba, balantana a zo a bice, amma sun hana ni taƙin ƙasa ɗaya in yi gini, sun ce ni ba ne. Na ce to kai mai cewa suna da 'yanci 'yan Najeriya ne, ɗauki wannan magana ka je ka gaya musu a can. Ni kuma na ganawa a gidan. In ka san Kano misali, Courtford a sani na ada akwai gidan sarkin Igbo. To ashe abin da nake cewa waɗancan da suka kawai LGBT don karanta fi da nisa sosai, abu 5 suke amfani da shi shine 'yancin ɗan adam. Ƙarƙashin 'yancin ne hannace wasu suke murɗa ma'anan 'yancin. Sai na ba da misalin abin da ya faru, don ita magana kullum kana bukatar ka ba da practical example don magana ta ƙara fitowa. Kun fahimce ni? Kun fahimce ni? Ta turawa, am I communicating? Am I? Kuna fahimta ta da kyau?